kasa fahimtar juna. To wato wannan zan ce aikin hukuma ne, inda duk malami ya kawo wani abu wanda ya ce gashi an kaga abu ne sabo, a tambayi shi ina dalili. Wato ba a bar kowa yadda ya ga dama ba a barin addini ga hannun talakashi yadda ya ga dama. Tilas ne duk wanda ke wani wa'azi shi kamar yadda shari'a ta ce, kuma in ya saba tilas ne a tambaye shi ya yi wannan, kuma wajibi ne a yi masa hukunci gwargwadon yadda ya kamata, domin a kange addinin Allah. Kange addinin Allah kamar yadda an kai shi ke kawo zaman lafiya ga musulmi. Wannan kuma aikin hukuma ne, domin yana da wuya wani talakashi kire wani talakashi don yi kai kaza. Ina fatar nan gaba wata hukuma za ta yi wani abu wanda zai rage wannan banna wadda ke tana gudana tsakanin mutane. Kuma asali an yi zama wasu malamai ne ga baki, amma hakikanin wato ba malamai ba ne, kuma mutane sun yarda da su. Kaga inda ana ba da courses ga limammai da sauran malamai lokaci-lokaci, wannan zai yi amfani kwarai har a gyara addini don mutane su zauna lafiya. Kuma tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, musulunci bai zalunta mutum don ba cikin musulunci yake ba, za a ba shi hakkinsa. Da yawa mutane na cewa ko 'yan siyasa sukan ce ba bambanci tsakanin abin nan musulunci da Christianity ko kuma da wani abin ba ruwanmu da addinai. Wannan kuskure ne. Mutum zai kula da addininsa, amma kuma musulunci ya hana shi zalunci wanda abba musulmi ba, balle dan uwansa musulmi. Wato kowa yana da haƙƙi, kowane ɗan Najeriya ne, ɗan ƙasarsa wajibi ne a bashi haƙƙin ƙasarsa gwargwadon yadda ya kamace shi. Wannan ya kamata mutum ya sani, kuma mu san wannan, kowa mu bashi haƙƙinsa, kuma kowa ba za mu zalunce shi ba. Saboda haka wato waɗanda ba musulmi ba su san ba mu da niyyar cutar su, waɗanda an musulmi su kuma wajibi ne su bi abin da Allah ya ce don su zauna lafiya tsakanin su. An ce mutum bai zama musulmi sai ya so ma dan uwansa abin da yake so ga kansa. To tunda musulunci ya ce haka, ashe kenan wajibi ne abin nan. Kun gani wato sahabbai da yawa ma, wani yana da bukata a kai masa taimako sai ya ce a'a wani ya shi ne neman wannan taimako, a kai gare shi ma ya ce a'a ina tsammanin wani ya fi ni taimako, har a kai gida bakwai, har a kewayo ga na farko. Akwai a san alheri wanda ya wuce wannan. Ya kamata mu yi koyi da magabatan don mu zauna lafiya. Allah shiga wata malam, game da zai zancen addini za mu yi magana a kai. Addinin nan da ya riga dama kamar yadda ya ce zaman lafiya ne. Akwai wasu waɗanda yake sun fito su suke inda zaɓen gizo mai kan turuwa ga wasu ko kuma masu bin su wanda sun yarda da su amma sun karkasu suna tare da husuma. Shin anan wani irin kira za ka yi wa irin waɗannan ƙungiyoyi na addinai da su burin su ba kiyaye zaman lafiya ba, amma suna yi wa na ƙasa da su waɗanda suke bin su sau da kafa in gizo mai kan turuwa domin a cuci gwamnati ko kuma al'umma baki daya? To ya kamata da uwaye su kula da 'ya'yansu, su san malaman da za su ba da 'ya'yansu gare su yi karatu. Kuma ya kamata manyan makarantun ne, wato secondary schools da abin universities, a samu malaman kwarai waɗanda yake na gaskiya, shi zan suke karantar da mutane. Ba a bar yara sai jaridu suke karantawa na mutanen waje wanda yake suna kawo mana tashin hankali, kuma su ne abin nan za su yi aiki da waɗannan. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka wato aikin hukuma ne ta sami malaman kwarai, aikin malaman kwarai ne su karantar da yara, karantarwa kwarai su sa su gane abubuwan nan da suke kokarin batawa na hukuma ne gaba ɗaya. Kai kana kai dai cikin abin nan, kana cikin jama'a, Allah ya zabo ka, ya sanya ka yi amfani da wannan kayan jama'a. To maimakon ka yi ta kokari ka za babban mutum har ka taimaki jama'ar ka, sai ka tauka kone waɗannan kayayyakin aiki ka rasa, sannan kuma ka sa wasu su rasa. Akwai haukar da ta wuce wannan.
to wannan ba da shi ya kamata a jawo hankalin yara bai yiwa sai an jawo hankalin manya yan sun gane wannan cuta to za su yi kokari su gyara hankalin yara ga abin da ke zakkuwa, kuma duk abubuwan da ke zakkuwa daga waje ya kamata a san kyawansa ko rashin kyawansa kamin a bari shi watsu, kada a bari a ɗora shigowa da komi an kaga dama. Allah ya tsare mu. To kamar maganar cewar yara dama su in sun ga abu a kulle wajen su daidai ne, shine za su yi koyi da shi su tashi da shi. To amma idan muka lura a cikin manyan mutane za mu ga cewar sukan yi kamar angulu da kan zabo, ma'ana imani a baki amma kuma a zuci ba haka bane. Za su yi abu sai hani yanzu, za su ga kamar a jima za su yi wata shiga ta burtu su je irin waɗannan miyagun gidaje domin aikata waɗansu miyagun abubuwa. A nan wani kira za ka yi irin waɗannan manyan jami'ai? To wannan dai shi ne na cewa kada hukuma ta kyale mutum ya yi abin da ya ga dama. Inda duk an ka ga mutum na yin wani abu wanda ba daidai ba, to a kire shi a san miyatta ta ga yin wannan aiki. Alkhairi ne ci gaba, ba alkhairi ba ne bari, in baka bari ba ka yi laifi, hukuma ta yi ma hukuncin da ya kamata. Amin. Gaskiya ne. An ga wata malam, ni magana siyasa zan yi a nan domin ina son malam yi wata nasiha dangane da ƙarin wayar da kan yan uwa musulmi domin su fito akan wato saka wannan ƙuri'a. Ina buƙatar malam anan ya nuna musu muhimmancinta a cikin addinin musulunci. Ai na nuna na faɗi muhimmancinta, cewa wato idan mutum ya ƙiyan siyasa ta kwarai ya sayar da addininsa duka da baki, ko cewa kai ni ba zan jefa ba, a jefa wanda an ga dama addinin ɗaya ne gare ni, wannan kuskure ne. Domin an ka jefa ma wanda ba musulmi ba, ko an ka jefa ma wanda a mugun mutum, in ya taho abin nan kai ɗaya abin zai shafa ko zai shafi duniya duka. Ko da mutum biyu za a zaɓa, tilas ne ka zaɓi guda ka bashi ƙuri'a don abin nan ka tabbata shi da musulunci. In ka ce wancan wanda ba na kwarai ba shi za ka ba, kaga da kai da shi kun san ɗai. Ko kuma ka ce ba ruwa na a zaɓi wanda an ka ga dama, ka yarda kenan a zaɓi mugu abin na alinjaye na kwarai. Wannan duka abin nan ga musulunci har zai kai mutum ga kafirci. To in ya zon abin nan, in ya zon zai kai mutum ga kafirci, daidai ne shi kyale. Daidai ne yanzu sallar azhar ta taho kace ba kai, ko la'asar ta taho kace ba kai, ko azumi ya taho kace ba kai, ko aikin haji. To in waɗannan abubuwa sun ka taho, aikin haji ya taho daidai da ƙuri'a, wajibi ne ku bar zuwa haji sai kun ga an yi ƙuri'a. Don in ba ku tafi bana ba, wasu abin nan kuma waɗanda sun ka samu sun ka zan ba irin naku ba, sai su hana zuwan haji gaba ɗaya. A nan sai ka tuna mun idan muka kwatanta ayyukan hajjin da za mu koma tun da ka shigo da ita, muka kwatanta shekarun baya, za a ga cewar ana tafiya aikin haji sannan kuɗin na da albarka. Akan tafi aikin haji kamar 100,000 da wani abu, idan sai ya zamanto cikakkiyar 20,000 matan jama'a mu na Najeriya ba a samu. Shin ya kake ganin kuɗin ne suka yawa, ko kuwa lokaci ne da ake cewa akwai kokarin ku gaggauta zuwa aikin haji kafin a hana ku? To wannan ba wai abin ya shafi aikin hajji ɗaya ba, ya shafi rayuwar mu duka. Ina ganin wani abu ne da ake ce mai istimar, colonialism, shine ya shigo. Matuƙa an danne ku ga kuɗin ku, an hana su kima, abin nan kaga babu yadda za ku yi. Mun yi zama naira guda ta Najeriya tana daidai da naira 10 ta Najeriya a yanzu. Yaya an kai ta lalace haka? Yana yiwa ka ce ga abin nan kamar mota an sau abin nan ba mu iya kira mota a nan. To amma masarar da kake saya fa, masarar naira 40 yanzu sai 300 za ka sayi ta. Yaya an kai wannan? In muna so mu gyara, ya kamata ko da aikin kastam ɗin da kun ka gani shi ma taimakon abin nan ne, ƙasa ne. Mu ƙasa motar hawata abin nan hawata 6 ka gani, sai su sassauto ta komo ƙasa. Domin suna sai gare mu, muna sai gare su. Don me ba a yi ba abin nan
abin da ake ce ma sayan abin manda da gishiri ba ni gishirin ba kamar da mutum ya taho da yan kudinsa kaɗan ya taho cikin Najeriya wadata, amma mun fita da kuɗi da yawa ba su yi muna amfani ba cikin ƙasa kuma abin ya buwaya. Wannan aiki ne na gwamnati kuma da mutane gaba ɗaya su yi hankali. Allah ta muke mu gaba. Nan kana magana ne akan mutanen mu su gyara halayensu? Su gyara halayensu. Su gyara halayensu kuma su yi tattalin gyara wato economy nasu, tattalin arzikinsu, domin ba rasa shi mun kai ba. Muna da abinci, muna da komi, ille kuma akwai wani abu mu yi kokarin kuma koyon sana'o'i, kananan sana'o'i duka mu yi kokari mu yi su da kanmu. Manya wanda ba mu kai gare shi ba mu yi kokari mu ture a yan musu iya, sannan bayan haka nan mu kuna ganin akwai kasashen Laraba waɗanda yake suna kawo mu, amma saboda sun yi kokari wato kananan sana'o'i duk suna yi da kansu, ba mu ilimin boko sun kai ba, amma kuma sun shi mu tsare al'amura. Kaga suna nan suna jin daɗi fiye da yadda muke yi. Mu kuma ga wadata, bibi abin nan ruwan da ake yi muna, wace kasa ake wa ruwa kamar yadda ake mu, bibi itacen nan yadda ake samun su komi sassauki, hatta abin nan air conditions waɗanda wasu ke batawa kai baka bukatar shi, Allah ya baka air condition na ɗabi'a, amma duk da haka ba mu yi wani abu wanda za mu tsare arzikinmu wanda yake mutane za su ji talaka shi ji daɗi ba, sai dai abin nan Allah ya taimake mu nan gaba. Malam dama zan yi tambaya